Mai saurare barkanmu da warhaka. Muslim Muhammad Yusuf ke kasancewa da ku a cikin Shirin Najeriya a yau daga nan Daily Trust da sauran tashoshin FM da kuke sauraron mu a wannan lokaci. Sabuwar shekara tana zuwa da sabbin fata daga al'umma musamman ta fannin haɓaka tattalin arzikinsu. Duba da yanayin matsin tattalin arziki, masu fashin baki na shawartar al'umma da su nemi wasu hanyoyin da za su rika samun kudaden shiga fiye da guda ɗaya ko kuma kaucewa dogaro da albashi kaɗai. Shirin Najeriya a yau ya duba wasu dabaru da hanyoyin da za ku iya bi domin faɗaɗa hanyoyin samun kudaden shiga a shekarar 2024. A cewar wani masani halayyar ɗan adam, kafin mutum ya fara tunanin hanyoyin faɗaɗa kafofin kuɗaɗen shigarsa, dole fa ya yi wa kansa garan bawul a game da yadda shige da ficen kuɗaɗe ya kamata ya kasance. Ana ya garba alyalawi ya kula da yanayin da yake kashe kuɗi da kuma yadda yake samun kuɗi. Wani a dunkule kenan. Idan aka ce ya kula da yadda yake kashe kuɗi, saboda a fara toshe leakages yanayin rayuwa, saboda an shigo ta ne inflation ya yi yawa, ka sai abu na 60,000 wata ɗaya biyu sai ya karu zuwa 70, kuma haka za a ci gaba. Kuma duk abin da ka sani a Najeriya in dai ya hau bai sauka, ko cikin kuskure ko rumus aka yi ya tashi sama to bai saukowa ƙasa. Shinkafa muna da labari, dola muna da labari, ba ma labari ba, muna ji muna gani, ya mai ya duk komai. To sai a wannan sai ya zamanto kai ne za ka yi zamanto wa kanka shock absorber, ka yi wa kanka faɗa, ka yi wa kanka tanadi na ya za a yi. Wani harka ta jin daɗi in ba ya zama dole ba ka rage, su shawarma su a fita a je a yi ta kashe kuɗaɗe duk a rage, a nuna wa iyalai maganar gaskiya ga yadda abin yake. Wannan ta hannun dama kenan. A ɗayan ɓangaren hannun hagunka kuma ka faɗaɗa hanyoyin nema. Duk wata hanya da za ta kawo maka taro da kwabo, naira 5, naira 10, naira 100 ka faɗaɗa. A yanayin da muka samu kanmu ya kai ga yanzu income guda ɗaya, hanyar samun kuɗi na shiganka ya zama guda ɗaya, to lallai ba za ka iya ba sai ka rena inda kake aiki, ko aikin gwamnati ne ko kuma aikin private ne. To ya za ka yi? Ranar lokacin ka daina zama a wajen teburin mai shayi, ranar lokacin ka daina zama kallon TV kana gama kallon abin da aka gama, kafin a gama nuna maka sai da editors da producers mutum 7-10 suka zauna aka gama tunani, ka zo kana kallon abin da aka gama. To ka tashi ka yi amfani da lokacinka zai zama tsada. Inda ka yi tafiya da speed na 50, 60 ko 80 a 2023, to yanzu kana buƙatar speed da jajircewa ka ta kai 120, saboda duniyar kanta tana fuskantar matsaloli na yaƙe-yaƙe. Mai zai ƙara sama a kasuwar duniya saboda matsaloli da ake fuskanta. Sannan kai a matsayinka na ɗan Najeriya, kai ma kan dama kai kan kana da matsalolin, ga matsalolin tsaro, ga matsalolin dola tana tashi, ga matsalolin mai ya yi sama. Matsalolin sun mana yawa. To ya za ka yi adjusting? In ba ka yi adjusting ba, to za ka fuskanci matsala. Idan ya zama to ka buɗe hanyoyin samun ka, to shi sannan sai a zo a kula, a rage cin bashi saboda a sai abin da za a kashe ne da kullum. Duk wani bashi da kasan za ka ɗauka cewa za ka sa shi na investing. Sannan mutum ya yi ƙoƙari ya sanar da abokiyar zamansa inda ya nufa. Kada ya zama to ku zo kuna faɗa kan sayan plasma ko kuɗin ashobi ko kuɗin wannan a lokacin da ana neman ya za a sai masara. Ta rika sanin abin da ake cewa law of priorities. Law of priorities yana da muhimmanci, saboda idan ya zamanto babu abinci, to abinci first, lafiya, wurin kwana, abin da ya shafi bukatun yau da kullum. Sannan sai a je maganar abin da za a burge wani ko abin nan. A yanzu rayuwar gaba ɗaya an cire maganar a burge a yi fashion. Ba maganar fashion ake ba, sai dai maganar ya za a yi ya zamanto an tsira da mutunci, an rufa juna asiri. Shawara ta gaba, ya zamanto mutum yana da manufa. Me yake so ya cimma? Ka shigo 2024 yanzu, me ka shiryawa kanka a shekarar gabaki daya? Me kake so ka cimma, ko ka zama, ko ka samu, ko ka kai ga abun na ilmance, bangaren karatunka ko bangaren tattalin arzikinka, ko kuma aure ko gida ko kuma a wannan. Idan mutum bai da tsari, to ba inda zai je, zai shekara 5 a haka. Malam Yahaya Garba Alyolawi kenan. Za mu ji yadda hanyoyin faɗaɗawan suke, amma kafin nan, shin menene tunanin mutane kan wannan batu? Sunana Moijo Bello Abubakar. To, na ji daɗin tambayan da kai min. Ka san shi abu na rayuwa, in ka zo na samun ka, akwai kuma samu, akwai rashi. So, shi a fannin salari na gaskiya da nake samu da kuma side hustles ɗin da nake yi,
gaskiya side hustles ina yana taimako na sosai akan wata rana ina mantawa da ina an san salary wata rana sai dai kawai jalatin a hanyoyi kaga ina harkan business in takalmi ina harkan business in wayoyi da sauran abubuwa dai na dan guntun cimini duk ina yi duk inda kwabo 100 yake fito min zan je in aikata shi ne in samu saboda ni dai in ji na samu wani sisi a cikin aljihuna ba tare da na yi taɓa ma albashi na a ciki ba sannan kuma a kasuwanci shi akwai wani abu ɗaya akwai samu akwai rashi wata rana zaka ga na samu wata rana kuma ban samu ba amma haka nake haƙuri in yi maneji in ce a lallai tabbas zan samu so haka side hustle suke idan kana yi ka taɓo nan za ka samu sosai amma sai da haƙuri dan idan baka da haƙuri gaskiya ba za ka iya side hustles ba in kana da hot temper gaskiya ba za ka iya aikin side hustle ba. Sunana Nura Muhammad Sadiq. Ito gaskiya kusan zan iya cewa a halin yanzu duk wani ma'aikaci za ka ga cewa salarinsa ba wai yana gamsar da bukatunsa na yau da kullum ba ne. So akwai yiwuwar ko kuma in ce ya dace gaskiya ga koma wane ne inda ma mai karban salari ne da ya mai da hankali wajen neman hanyar da zai samu wani abu da zai zama masa kamar backup. Yanzu kamar ni ma gaskiya ban dogara da salari na ba, na ɗauke shi kawai a matsayin idan ya shigo ya zama da cewa wani kuɗi ne wanda zai zo maka a dunkule da zaka ɗan yi wani abu. To amma na engaging kaina a cikin wasu hulɗoɗi ko kuma in ce business wanda in iya cewa yanzu ma alhamdulillah su ne suka ɗora ni akan ko kuma suke rike da ni ba ma sai na jira wannan salarin ba. Sunana Ismail Sabit daga Katsina Kurfi Local Government Najeriya. So alhamdulillah mun shigo yau sabuwar shekara ta 2024. So muna da abubuwa da dama wanda ya kamata mu yi tsokaci so ba lokaci. Musamman yadda tattalin arzikin ƙasa ya kareraye babu wasu sources na kuɗi. So muna ta plans ɗin da yadda za mu bi mu samu yadda za mu yi generating ɗin kuɗi domin mu rayu. Na ɗaya bayan aikin gwamnati bayan kasuwa kuma da muke bi muna dan generating kuɗi so yanzu kuma mun ɗauki ɗamarar dole mu shiga sahun transportation transportation ta dole mutum ya zo ya san yadda za a yi molding ɗin kuɗi tun daga sai ya kurkura mashina ya dan raba mu mutane domin a samu su ma su bar zaman banza domin kai ma da kake tattare da al'amarin na rayuwa kai ma ka samu mahita to ina tunanin cewa wannan 2024 ina da plans na sayan misali kamar keke napep da ainihin mashin wanda za a rika haya na cikin gari da kuma wajen gari cikin yadda ubangiji domin a samu a bunƙasa arzikin kamar yadda ake ta kirayen ya kare kamar yadda muka gani 2023 mutane sun sha wuya sun ji jiki so muna fatan wannan in Allah da yana daga cikin plans ina na 2024 bayan aiki da kuma businesses da nake yi. Shirin Najeriya a yau kuke saurare daga nan Daily Trust da kuma sauran tashoshin FM da kuke sauraron mu a wannan lokaci. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na aminiya.dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram Aminiya Trust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, ko Google Podcast, ko Buzzsprout, ko Spotify ko kuma Tunin Radio. Ana kuma iya jin shirin Najeriya a yau ta kafar intanet ta trustradio.com.ng. Madalla. Yanzu to da yake mun faro batu na yadda za mu faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga fiye da ɗaya a 2024. Shin idan mutum na son ya cimma hakan wani mataki ya kamata ya laƙanta da kuma waɗannan hanyoyi? Ga Malam Aliyolawi. Je ka wajen wanda su maka amfani. Ɗauki littafi ka yi karatu. Shiga intanet ka bi wato ko abun nan me zan ce website ko kuma YouTube waɗanda suke masu muhimmanci. Akwai wani YouTube ɗin in kana bin su sai ka ji kamar ka je wata jami'a. Daga ciki akwai irin su TED, akwai irin su alex.com, akwai su Success TV, abinda Secrets of Success, akwai su Moyuwa. Duk wa'annan mutane da sun karanci littattafai sama da 100. Su wa'annan kamar Alex suna da abun nan audio video da suka sa sama da 100. Duk za su yi maka amfani. Sannan kana da abun nan ka ba abokinka minti 5-10 ya san da zuwa lafiya lau alhamdulillah me ake ci ku tattauna matsaloli na rayuwa kanka kaurace abokananka sannan sai ka wuce. Sannan shawara ta gaba jajircewa wannan matsalar tana da abun nan ko kafin jajircewa mutuwar zuciya kar ta mutu. Dan uwana matashi
kakka bari zuciyarka ta zamanto a mace. Shine mafarin farko na lalacewar matashi. Idan zuciyarka ya mutuwar zuciya take, ai bana ga ba zan iya ba. Ai shi ma da ya fara ba inda zai je. Mutum ya gwada dan kokarin da zai iya yi. Wannan zuciyar ko menene aka ce yana yiwuwa ka gwada. Mutuwar zuciya babu girman kai, kar ka sa girman kai, zuciyarka za ta mutu. Ka sa cewa kana da digiri ka fara da ka zama to direba, ka zama to conductor, ka fara daga kasa. Mantawa za a rafa hulla. Duk wanda ya kaskantar da kanshi Allah zai daga shi. Ka kaskantar da kanka ba wai wulakanta kai ba, ka kaskantar ba girman kai. So daga nan sai mu je jajircewa. To jajircewa shine bakin rai bakin fama akan abin da ka san shine daidai, shine mai alfanu, shine zai ciyar da kai gaba, shine zai kai ka inda kake son ka cimma ko abin da kake so ka samu. Duk wani taku sannan duk wani taku da zaka yi ya zamanto yana towards wannan abin da zaka cimma. Sannan banda daukan giant step. In aka ce giant step shine wai kai tsalle sai ka cimma, zaka fadi. Kaman faduwa, kaman hawa upstairs ne. Kaga step 1 2 lokacin da ka hada guda 3 4 ko 2 ko 3 in dai ka ci gaba da haka wata zaka fadi. So ka yawanto akwai abin da kuma ita ma kasuwar kala biyu ce. Akwai product, akwai services. Product ya zama za ka je ka so ne ka sayar ka dan ƙara ribar ka. Yawanci an fi yin kuɗi a wurin. Amma services shine za ka yi aiki a biya ka kuɗin lokacinka da ka kashe. Da mai taxi, da tela, da mai jirgin sama, da mai duk wani service ko karantarwa, duk wani komai aikaci, duk wani aiki za ka biya ka adadin lokacin ka wannan. Services ka bayar. To za a biya ka wannan service kuɗin services ɗinka. Sai kai caji da ya kamata kai caji. Amma in haja ce za ka je ka so, mota ne, waya ne, kaya ne, menene duka wa'annan. Kuma adadin abin da ka bayar na input shine zai baka abu na output ɗinka. Idan kana ba da output ɗin da zai baka kaza, to hakan za ka samu. Idan kana samu input ɗin da zai baka haka komai garbage in garbage out. Sannan akwai wani abin da na gani mai muhimmanci. Duk wani tsari za ka yi na abin da zai baka nasara na rayuwa, to ka lura da za su amfane ka a nan da awa 8, a nan da wata 8, a nan da shekara 8. Ka duba za su yi amfani. Idan bai da amfani shaka abun nan ne ka kyale, ka je ka duba ko shekara 10, awa 10, shekara 10, wata 10, shekara 10. Ka duba wannan decision da aka dauka da tsarin da aka dauka, sannan sai ka zo ka raba shi a shekara, first quarter, second half, a wata 3 farko ko wata 4 farko, wata 4 biyu, wata 4 na karshe. Sannan bayan sai ka zo ka raba na wata 4. A cikin wata 4 nan me zan yi a January? Ka shiryo duk abin da zaka iya hararowa a cikin kwakwalwarka da zai taimaka ka cimma, ka rubuta shi. Sannan a rika rubuta jama'a. Abubuwan da ke faɗan nan ya zama ka rubuta. Ina so zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To ya zan yi. Saboda zuciyar dan adam yanda ka sa riya ka zaka sai mota ko wata mota mai kala kaza, sai ga irin motocin kake ta yawo kake ganin su. Da ka sa kana son zaka sai Toyota Camry, sai ga Toyota Camry sun cika saboda kwakwalwarka daman ba ta kallon Toyota Camry, yanzu za ta fara kallo. Haka dan adam yake. Kamar duk rayuwar da bata dauki irin waɗannan matakan ba, kenan kai tsaye a shekarar nan ta 2024 da muke shiga ko muka shiga, ba lallai ta ga da kyau ba dai kenan. Ba maganar ba lallai ta ga ba. Zai wahala ne a cikin aiki, kallo da kyau yana hannun Ubangiji. Wannan tsare-tsaren gaba ki daya. So amma in dai aka ce hanyar cin nasara ne, yana da wuya mutum kawai ci nasara haka na kawai. Bai sa aka daina tsuntuwa. Yanzu sau wannan aka kai tsuntuwa. In ka kai tsuntuwa mutum ne ya manta wani abu. Amma kawai kana tafiya ka kalli, in ma ka kalli 1000 a ƙasa, tsoron ɗauka za ka yi saboda ka zama doya. To saboda haka accidental abu yana wahala a zama to babu tsari. To masu saurare da haka shirin namu na Najeriya a yau ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki musamman Sabitu Garba Mustapha, Muslim Muhammad Yusuf ke sallama da ku daga nan Daily Trust. Amintacciyar muryar